‘Yancinka, ƙuri'arka, ina al'ummomin ƙaura ta kudu mai mazaɓu 6 albishirinku domin kuwa yanzu haka aikin hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta na nan na gudana babu ƙyaƙƙyautawa a dukkan faɗin jihar Zamfara. Don haka kada ku bari a baku labari ko kuma a bakku baya. Ku hanzarta cibiyoyin da hukumar zaɓe ta keɓe domin ku sabunta katinku ko a yi muku gyara ko canjin runwa zuwa runwa ko kuma matasan da suka kai shekara 18 sai su garzaya a cibiyoyin da hukumar zaɓen ta keɓe domin a yi muku katin dindindin na zaɓe ko kuma a gyara muku. Don haka ma mai girma ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar ƙaura ta kudu mai mazaɓu guda 6 da suka haɗa da Kyambarawa, Sakajiki, Kagara, Ɗan Isa, Banga da kuma Kuryan Madaru ya hito yana ba ku shawara da kuma kira don ku garzaya cibiyoyin da aka keɓe domin ku yi ko kuma a gyara muku. Duk wanda ya san ya kai shekarun da doka ta ba da dama ya yanki kati da ya gaggauta ya yi wannan kati nashi ya same shi, in kuma wanda aggare tsoho ya ɓata to ya je a sabanta mashi, in ma akwai wanda ya baro wani wuri ya dawo a wannan yanki namu ya je a sabanta mai kati domin shiga cikin tsari na demokradiyya wanda sai kana da wannan kati kake iya ba da goyon bayanka da gudunmuwarka wajen ci gaban jiharka da ƙasarka Najeriya. Ƙuri'arka, ‘yancinka, ƙuri'arka. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga ofishin mai girma ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar ƙaura ta kudu, Honorable Kamilu Saidu Wambai.